واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مستمعون الأعزاء، السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicci, makadaici, mai kowa da komai, wanda kun gani shi yake kaddara abin da yake so a inda yake so akan wanda yake so a kuma lokacin da yake so. Tsira da amincin Allah sun tabbata ga fiyayyen halitta manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, gabar da yamma, kudu da arewa, to ina mana sallama irin ta addini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau juma'a ce 15 ga watan Allah Zulhajji, hijira tafiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina yau shekaru 1400 da shekaru 45, wanda kun gani ya yi daidai da yammaci na 21 ga watan 6 miladiya ta haihuwar annabi Isa alaihi salam yau shekaru 2024 kamar yadda kalanda ta Gregoriya ta ce. To, ‘yan uwa masu albarka, bayanai masu kama hankali, masu kawo nesa kusa sun riga sun bayyana a bakunan maluman masu albarka, wanda sun yi ƙoƙari wajen jawo hankulan su nuna mana matsayin wannan majalis, wanda ina jin mun yi kusan shekara ɗaya ko ma sama da haka ga wani ga Sheikh Abdullah mun tattauna gurare da dama yadda za a samu bakin zaren a haɗa wannan haɗaka, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tofa garin nono sai gashi mun waye gari yau gabar da yamma, kudu da arewa sun zo sun haɗu domin me? Domin mu tattauna mas'alar da take damun musulmi da musulunci. Kamar yadda malam ya yi bayani ɗazu, daga hakikati yawan banza ne, tunda ba mu da kalma ɗaya wacce za mu yi amfani da ita. Ga can a riga mun gagara fitar da ita, wayo ga kuma kitse a wuta mun gagara fitar da shi. To amma in Allah ya taimake mu a ƙarƙashin wannan majalisi na at-ta'awun bainal ulama'il muslimin, insha Allah zai kai da mu ga harawa. Ku duba ga wata macijiya a unguwanninmu tana ta cizon, sannan a garuruwanmu ga ta nan da fiƙoƙi sai dabi take zuba mana. Amma sai dai kash, yaya za a yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfi guri guda don mu yi maganin wannan macijiyar. Wannan macijiya kuwa da ta addabi al'ummar musulmi da musulunci, wanda asalinta turawa ne suka kawo ta. Ku duba
wata majalisa a United Nations mai suna abin nan sunan ya kwanta mu kama zan tuna kamar da ciki amma dai kubanci wannan majalisar wanda suna da Security Council, akwai council da ke kula da ilimi, wannan council na al'adu UNESCO a majalisar ɗinkin duniya suka zanna suka tsara raba kan al'umman ƙasar nan musamman musulmi, sai aka kawo wani abu wanda ake cewa FASTAC 1977 aka yi shi a Lagos, aka zaɓi garin Lagos wai ne al'adun Afirka. Wallahi daga wannan lokaci aka raba kan al'umma, sai wannan ya ja gefe, wancan ya ja gefe, wancan ya ja gefe, wancan ya ja gefe. Ga al'umma suna da yawa amma ba za su iya maganin matsalar da take damun su ba. Wannan hankali yana naso har ya shigo cikin al'umma musulmi. Community na musulmi sai ka ji kana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Idan kai wani ya leko ya ga cewa shi abinda kake faɗa ko yaren da kake yi ba yarensa bane ba, dan an karkatar da shi ta wannan layi, an watsa masa virus a cikin tunaninsa, sai ce ba ruwansa da kai, duk kalmar shahada ka bai damu da kai. Saboda me? Ba ka yaren irin nasa. Jama'a ba haka bane. Kun yadda yanzu akwai macijiya a unguwanninku? Kun yadda akwai a garinku? Kun yadda akwai a ƙaramar hukuma? Kun yadda akwai wannan macijiya a jihohinmu? Kun yadda wannan macijiya ita ta hana mu rawan gaban hantsi a Najeriya? Ita ce ko ba ita ce ba? Saboda aka yi ku jama'ar musulmi, babu yadda za a yi mu samu ci gaba mu ansa sunan musulunci, wallahi sai mun dawo daga rakiyar kabilanci. Ku duba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yayo ƙaura daga garin Makka ya zo garin Madina, wallahi ya samu larabawa kabilu daban-daban ne. A cikin kabilun larabawa akwai waɗanda suke katilan bakatula tsakaninsu, irin su kabilar Aus da Khazraj. Akan wayannan kabilu ne na larabawa zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kansu a ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya tunatar da musulmin wannan loto da wata aya da take bayana a bana. Wannan aya tana cikin alkur'ani. Alarama malam Sunusi, ina ga kaman kana karanta ta kullum. Haka ne ko ba haka ba? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. haka Allah tabaraka wa ta'ala yace, sannan daga ƙarshe sai yace wa atasimu bi hablillah. Ya kuta musulmi a ko ina kuke a duniya, ya kuta nan musulmi a ko ina kuke, a gida kuke ko a jeji kuke, a kasuwa kuke ko a ofis kuke, duk inda kuke, a makiyaya kuke ko a gona kuke, wa atasimu bi hablillah jami'an wa la tafarraqu. To da tunane ya je ya dawo, sai muka ga wajibi ne malamai su dinga haɗuwa suna tattauna matsalar da ta shafi al'umma. Domin me? Dan ai moving din wannan al'umma forward, su samu ci gaba mai ma'ana, su samu ci gaba wanda zai kai su ga hayewa tudun mun tsira. Amma in aka wayi gari babu majalisi irin wannan wanda zai kira ka, ya kira ni, ya kira ku, ya kira mu, ya kira su, mu zo mu tattauna, mu zanna tebiri ɗaya, mu yi magana da kalma ɗaya, mu fuskanci alƙibla ɗaya, Allah mu ɗaya. To in babu irin wannan majalisin, to akwai damuwa. Su kafirai suna amfani da damar da suka samu wajen ƙoƙarin kullum musulmi kar ku yi magana da kalma ɗaya. To saboda haka sai muka waye gari muna zama in marina,
wancan yana fuskantar kudu, wancan yana fuskantar arewa, wancan yana fuskantar yamma, wancan yana fuskantar gabar. Sai zamana in aka zo murkushe mu cikin lokaci kankane sai a gama mana aiki an wuce gurin. To saboda haka ya ku jama'a musulmi, wannan majalisi ne wanda aka kawo shi domin ya taimaki al'umma. Ya zamana za mu gudu tare, za mu tsira tare. Idan wani abu ya zo ya shafi Buhari Aliyu, ya shafi Malam Sunusi, ya shafi Malam Bala, ya shafi Malam Jamilu, ya shafi Sheikh Abdullah, ya shafi in kuma na abu ya samu wani, wallahi ya shafe ni, ya shafi kowa. Mu tsaya mu tsayin daka mu ga cewa sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi akan al'amuran al'ummar da muke rayuwa a cikinsu. Wallahi idan muka bar su, ba mu haɗa kansu ba, ba mu kawo musu ci gaba, ni ina ga mun ci amanarsu. Wallahi tallahi mun ci amanarsu. To saboda haka menene yake hana al'umma ci gaba? Wallahi ko haƙura, mu haƙura, su haƙura, kowa ya haƙura da abin da ya shafi yare ɗin nan. Mu sa musulunci shine a gaba. Musulunci ya zan shine yarenmu, musulunci ya zan shine al'adarmu, musulunci ya zan shine ɗabi'anmu, musulunci ya zan shine maganarmu, musulunci ya zan shine zamanmu, musulunci ya zan shine tashinmu, musulunci ya zan shine motsinmu. Duk abin da za mu yi mu kalli musulunci, mu kalli abin da ido na shari'a, mu kalli abin da musulunci. Duk abin da kuma muka san in mun yi zai kawo wa wannan community masu cewa la ilaha illallah muhammadun rasulullah zai kawo musu ci gaba, wallahi mu kokari mu je mu nemo musu wannan ci gaba dan mu kawo musu abin da muka damar da muka samu kenan. Za mu yi amfani da ita domin mu taimaki al'umma. Shi yasa wannan majalisi aka yi masa suna da at-ta'awun bayna ulama'il muslimin. Taimakekeniya. Kun san a cikin alkur'ani akwai ayat taimako kan taimako ko me take cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kenan ashe shi musulunci tun da ya zo ma tukunna, kai ko yau yaro ya zo duniya, wallahi wata ramadana ne sai ya ba da gudunmawa na mudu hatsi guda hudu mudun nabi. Kaga kenan tun yana yaro an nuna masa musulunci ba addini ne taimako. Dan haka ba kuskure ne babba. Ina musulmi ina jin daɗi, kana musulmi kana shan wahala, kuma ina gani ina da damar da zan iya kawo magance maka wannan damuwar. In ka mai hannun ɗan aji sai kayan mushe, sai a kira mana Abdallah, a kira mana Zudori, a ce ku je ku masa sallah, ya tayi daga aiki. Wannan shine. Sannan kuma duk abin da muka tara ba ku sani, wallahi kana mutuwa to wannan abin ya zamo ba naka bane ba. Abin da za a kai ka da shi likafani ne. Waladattuka ummuka ya bin adama baqiyan wan nasu hawlaka yalhaquna surura fa amal li nafsika an takuna idha baqaw fi yawmi mawtika dalika masrura. Kowannen mu idan ya koma gida da asami da Allah in gatuma ba ta kusa, to ka samu kawai gatuma da baka labarin yadda ka zo duniya. Wallahi ka zo duniya baka da riga, baka da wando, baka da hula, baka da takalmi, baka da mata, baka da gida, baka da mota, baka da yan uwa. Haka ka zo duniya kai kadai. Kuma ranar da zaka tashi tafiya lahira, in dan gwata ne kai a wajen dukiya, wallahi zaka je lahira baka da takalmi, baka da riga, baka da hula, baka da mata, baka da da, baka da gona, baka da mota, baka da gida. Haka zaka koma lahira. To in ko akwai irin wannan, dan Allah me ya kamata a yi? Kash, na ji kakata tana cewa mai hankali da lura shi ke gane ɗingishin kwaruwa. Haka ne? Haka ne? Ta ƙara da cewa mai hankali da lura shi ke gane gurgu a cikin kwaki. Ta ƙara da cewa mai hankali da lura shi kan ba kaza ruwa ga marka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To Allah ya azurta mu da hankali a matsayinmu na musulmi, Allah ya azurta mu da lura, to za mu yi amfani da wannan hankalin, za mu yi amfani da wannan lura, mu yi abin da zai taimaka ma al'ummar musulmi. Ko da mutum kyattai ne, mu yi abin da zai taimaka ma al'ummar musulmi, ko da garo yake. Ba na ce garo don ɓata shi bane ba, sana'a. To ya ku dan uwa masu albarka, wannan shine hadafi, wannan shine abin da bature yake cewa purpose.
dalilin da ya sa aka kirkiro wannan majalisi wanda za ta na zama lokaci bayan lokaci tana duba al'amuran da ya shafi musulmi bangaren kasuwa ne ko bangaren aikin gwamnati ne ko bangaren abin da ya shafi noma ne ko kiwo da wasu abubuwa kuma ya za a yi wannan majalisi ta yi magana da abin nan harshe ɗaya ga yaranmu suna ta gama makarantu babu abin yi ba su da sana'a ba su aikin gwamnati yana wahala aikin gwamnati a yau ya zama ramun kura. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara muku albarka yadda kuka amsa wannan gayyata kuka amsa wannan kira. Allah maɗaukakin sarki ya taimake ku ya biya muku bukatunku na alkhairi. Duk wanda ya zo gurin nan Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan majalisi da aka yi kirkece ta zam dalilin samun tsira a gare mu يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.